Jama'a masu saurari assalamu alaikum. Za ku saurari tattaunawa ta musamman da muka yi da mai girma mai baiwa gwamna shawara ta musamman a kafafen yaɗa labarai wayar da kai da sadarwa Honorable Zelani Baffa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa a cikin wannan tattaunawa ta musamman. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A ranka ya daɗe, awanni da suka gabata awa 24 ko abin da ya ɗoro akan haka, jita-jita ta yi ta watsuwa a cikin al'umma cewa wai gwamnatin jihar Zamfara za ta sake rufe layoyin sadarwa ko ma ta ba da umarnin rufe layoyin sadarwa. Shin menene gaskiyar wannan magana da mutane ke ta yayata jita-jita a kanta? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani, yan kwanakin baya da suka wuce an samu wani ibtila'i da ya sake faduwa mana nan jihar Zamfara. A nan bodar mu da Sokoto aka sami yan ta'adda din nan suka zo suka yi awon gaba da wasu matasa majiya karfi masu neman abin kansu, masu hanyar sana'a ta harkokin waya din nan na Bebeji Plaza, wanda sun ɗara mutum 30 ko abin da ya kama da haka. To kusan gwamna baya gari akai wannan abu, amma ya yanke abin da yake yi a nan Abuja, muka dawo nan Gusau kuma aka jajanta akan abin da ya faru. Ya ji ba'asi, ya yi mitin da shugabannin 'yan sanda da sauran duk manyan jami'an tsaro da sojoji da sauransu. To a jajantawa da yake ma iyalai da 'yan uwa na wayanda Allah ya dora musu wannan abu, kaga a matsayinsa na shugaba dole ya faɗi matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka akan abubuwan da suke kokarin sake kunno kai, musamman game da abin da ya shafi damunar bana. Kaga dai ruwan sama ya sauka, kuma akwai raɗe-raɗi da kuma alamun cewa yan ta'adda nan za su yi bakin kokarin su ga cewa sun azzama mutanen mu da suke ƙauyuka ba su yi noma ba, kasance ba mu samu abinci ba. To wannan dalili ne yasa gwamna ya yi bayanai, kuma wanda ni na fitar da wannan bayanai a jiya, wanda kuma a ciki ya nuna cewa za a ɗauki matakai sabbi waɗanda ake ganin za su haifar da ɗa mai ido, wanda kuma in har ya kai ga za a iya sake rufe layin wayoyi na jihar Zamfara kamar yadda aka yi a baya, to za a iya yin wannan shine sanarwar da na fitar, shine abin da kuma gwamna yake nufi jama'a su gane cewa matakan da za a ɗauka matakai ne masu ma'ana waɗanda za su yi amfani, amma ba wai gwamna ya ce ya ba da doka ne a rufe wayoyi a hanyar sadarwa ba kuma ya nemi izinin su masu hukumar akan su rufe wayoyi ba ne. Abin da yake faruwa kenan. To yanzu da yake ga gaskiyar magana ta fito, ana rufin cewa daga cikin matakan da ya kamata za a ɗoka ne har in ta kama wasu suka yi mata mummunan fahimta. Menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara da musamman masu yayata irin jita-jitar da basu tabbatar ba kuma basu fahimci abin da ake nufi ba? To zamani ne Allah ya kawo mu na wani lokaci wanda kusan kafofin yada labarai sun kofa aljihun kowa a cikin aljihunsa akwai kafar yada labarai, ba kuma wacce zai ji kaɗai ba, wai shi ma yana da izinin ya yada nasa. Kaga wannan fitina ce ba karama ba. Abin da muka sani a da shine idan za a yada labari, kafofin yada labarai ne wanda muka yi aiki a cikin su, mun sani su suke yi, kuma kowane labari bayan an tabbatar da tabbacin sa sai an samu mutum 6 ko 7 sun tace shi kafin a mika ma jama'a. Saboda haka wannan ka'idoji ne wanda yake suna bi, kuma ana samun zaman lafiya. To amma a yau zaka ga mutum ya faɗi magana takanas, sai ka ga mutum ya ɗauka da gangan dan wani ra'ayin kansa, sai ya juya maganan nan domin shi ta biya masa bukata kuma ta muzantawa wanda ya wannan maganar. To abin da yake faruwa kenan. Daga jiya zuwa yau wayoyin da aka bugo min ban san iyakarsu ba. Manyan mutane, kungiyoyi, shugabanni har da masu jami'an tsaro sun bugo min waya akan ko gwamna ya faɗi wannan magana. To na ƙara musu bayani cewa yadda dai na rubuta wannan bayanin ba abin da ya wuce haka, kuma kamar yadda na maka bayani yanzu ba abin da ya wuce haka. Saboda haka jama'a ya kamata a kullun suka ga abu daga kafafen yada labarai na sada zumunta, to kullun su tabbatar sun bi ka'idar tantance wannan labari kafin su yi amfani da shi. Wayannan ka'idoji kuma ba su wuce kamar haka ba. Su nemi kafafen gidan yada labarai wayanda suke an musu rijista, an san da su kamar naku din nan. Sannan kuma idan ba su suka faɗa ba, to su bi matakan wayanda suka fitar da labarin, ko daga gun 'yan sanda yake, ko daga gun soja yake, ko daga gurin
hannun gwamnati yake. Amma idan ka ɗebe waɗannan duk waɗansu labari da ka ji zaka ga kaman sun yi kama da gaskiya, ba lallai gaskiya bane, sai dai su kawo rudani da fitina. Abin da gwamnati take so ta yi a kullun shine ta taimaka wa jama'a, kuma duk matakin da za ta ɗauka ne domin jama'a. Amma duk wanda ya kokarin ya ruruta abu saboda ya kawo ta fitina dan raɗin kansa, gwamna ya jan kunne a cikin wannan sanarwa da na bayar din wanda ta wuce, kuma yanzu ma na sake rubuta wata na neman jama'a su fahimci me ake ciki. Saboda haka a kullum mutum ya maka magana ka gane cewa fitinar siyasa ta shigo yanzu, kuma mutane su dinga yin abin da suka ga dama, ba su damu da ran wani ya taɓu ba, ba su damu da dukiyar wani ya taɓu ba, ba su damu kuma da cewa lafiyar wani ya taɓu ba. Damuwarsu shine biyan bukatarsu. To saboda haka ya kamata jama'a su san wannan kuma a kiyaye. To tattaunawa ta musamman kenan muka yi da mai girma mai baiwa gwamna shawara ta musamman a kafafen yada labarai, wayar da kai da kuma sadarwa, Honorable Zelani Baffa, dangane da jita-jitar da ke yawo ta cewa wai gwamnati za ta rufe layukan sadarwa kuma ta ba da umarnin rufewa. Ranka ya daɗe, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu kuma kai wayar da ka al'umma kan musu bayani dangane da wannan hali da ake ciki. Muna godiya kwarai da gaske. Masu ne da godiya, masha Allah.